Assalamu alaikum warahmatullah. Ko kun san wace channel ce za ku je ku kalli abubuwa platform masu matukar muhimmancin gaske da abubuwan da suka shafi online businesses da abubuwan da suka shafi wayar Android masu matukar muhimmancin gaske da ƙayatarwa, da kuma za su na muku bayani akan Pi Network, saboda Pi Network gaskiya ne duk wanda baya mining Pi Network to ji ya fara mining tun yanzu, saboda yanzu ne Pi Network yake free mining ake yi, domin a duk lokacin da ya shiga kasuwa to baka isa ba ka mallake shi ba. Yana da matukar muhimmancin gaske ka fara mining Pi Network, saboda channel din ta za ta na gaggaya muku abubuwan da suka shafe shi a cikin harshen Hausa. Ko kun san wace channel ce ma ta fara muku bayanai akan waɗannan abubuwan da abubuwan da suka shafi online business da harkar Pi Network da abubuwan da suka shafi wayar Android? Ita ce ta Hamras Tech TV. Idan ka zo ka shiga YouTube channel ɗinka, YouTube ka danna searching, ka danna Hamras Tech TV. Kana danna Hamras Tech TV za ka ga ta bayyana, sannan sai ka shiga, sannan sai ka danna mana alamar subscribing, ka zaɓi all, saboda a duk lokacin da muka saki sabon bidiyo YouTube zai sanar da kai. Wannan channel ta zo dai da abubuwa masu matuƙar muhimmancin gaske, saboda sabuwar channel ne mun kirkire ta ne saboda mu wayar da mutanen arewa akan abubuwan da suka shafi Android da harkar irin platform masu matuƙar muhimmancin gaske, masu kyau, da kuma online businesses, da kuma yadda zaka san menene crypto, da kuma yadda zaka san muhimmancin Pi Network da abubuwan da suka shafe shi da abubuwan da ya kamata ka yi a cikinsa. To wannan channel ɗin ba don kuma ka kirkire saboda waɗannan abubuwan ne. Idan kana da ra'ayin kasancewa da waɗannan abubuwan da zamu na gabatar muku, to dan Allah ka shiga kai sacin Hamras Tech TV, ka danna mana alamar subscribing, ka zaɓi all, saboda a duk lokacin da muka saki sabon bidiyo YouTube zai sanar da kai. Wannan channel dai sabuwar channel ne, duk da dai yanzu haka mun dan fara sa mata aiki dai, amma ba sosai ba, irin na abubuwa ne masu matuƙar muhimmancin gaske. Zaka iya zuwa ka duba, kila za ga abubuwan da suka duk za ga su ga sunan mun dan fara sakin abubuwa masu matuƙar muhimmancin gaske a ciki. Insha Allah idan ka biyo mu wannan channel za ka ji daɗin ta sosai matuƙa, ta Hamras Tech TV. To sai mun haɗa cikin bidiyoyin da muke cikin bidiyon. Da Allah idan ka ji daɗin wannan channel tamu, da Allah ka danna muna alamar like saboda ya haɗu a YouTube, saboda masu buƙatar irin waɗannan abubuwan su gani su danna mana alamar subscribe. Mun gode sai mun haɗu a wani bidiyon na gaba.